Bakar bakuwa. Abin da ya kamata ki tambaya tun ɗazu. Sorry. Kafin a baki amsar nan, kamata yayi ki karɓi baƙuwarki da kyau, ba wai ki tsare ta da tambayoyi ba. Action. To me ya kawo ki wajena? Ko me kike bukata a gare ni? Action. Me ya kawo ki wurina? Kuma me kike bukata a gare ni? Kafin a baki amsar nan, kamata yayi ki karɓi baƙuwarki da kyau. Bakar bakuwa. Dan wannan gaɓin sai ki ce, ai Hausawa sun ce baƙonka annabinka, ko manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mu girmama baƙinmu. Action. Baƙonka annabinka in ji Hausawa, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce baƙonka annabinka. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu girmama baƙonmu. Action. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu girmama baƙonmu. Don haka ki yi ƙoƙarin kawo min girki kafin na ci gaba da zayyano miki. To shikenan ina zuwa. Ya haƙuri, ina zuwa jira ni. Kitchen. Cut. Wai Allah na. Kai. To akwai wani dialog da ya fi Na shiga uku. Sannan ku. Ai labarin. Kai na manta ashe kai a Wani series ne ko film ne? Series ne ko film ne? Amma duk sun amma ya kin ga sun to wannan sanin ya kai episode ya kai. Shi ne ce a film ne amma film ne? Kai labarin nan akwai daɗi. Series ne mun yi rolling ne. Wasan ku ci talla kawai. Yanzu me zamu yi? Dan Allah.